أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken tafarkin gaskiya tare da ni Adam Umar ya kasai. A yau in Allah yadda za mu tattauna akan zumunci. Kasancewar zumuncin nan alhamdulillah yanzu ne koyaushe lokacin aiwatar da shi ne, amma yakan ƙarfafa musamman a wannan lokaci da muke ciki, lokacin sallah, inda akwai hutattakin sallah da aka yi. Yana da kyau mutane wajen sada zumuncin nan. Zumuncin nan Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda yake cewa fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Ubangiji wannan da kuke masa magiya, kuke magiya gare shi, wal arhama. Ubangiji ya ce ku ji tsoron zumunci, kada ku yanke shi saboda muhimmancinsa. A wata ayar Ubangiji yana faɗa cewa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum, yace ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ama absarahum. Yace fa hal asaitum, shin kuna zato an tufsidu fil ardi, idan kun yi barna a ban ƙasa, wa tuqaddi'u arhamakum, kuka yanke zumuncinku. Yace ulaika allazina la'anahumullahu, waɗannan wanda suke ɓarna a ban ƙasa suke yanke zumunci su ne Ubangiji ya la'ance su. Fa asammahum, ya kurumtar da su, wa ama absarahum, kuma ya makantar da idanuwansu. Kaga wannan tahzir, tsawatarwa ne akan yanke zumunci. Saboda haka zumuncin nan hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa, in mun ɗauki ita kanta kalmar zumuncin ar-rahim, ijinasi ne istiƙaƙi, ma'ana an tsago ta ne daga sunan Ubangiji. Ai daga sunayen Ubangiji akwai ar-rahman, sai aka tsago sunan ar-rahim, zumunci. Shi sa a wani hadisi ma'aiki yake faɗa, yake cewa inna rahima shajinatun minar rahman. Haƙiƙa zumunci tsagi ne daga sunan Ubangiji ar-rahman. Ubangiji yana ya faɗa, ya ce man wasalahu, wanda ya sadar da shi, wasaltuhu, zan sadar da shi da rahamata. Wa man qada'ahu, wanda ya yanke shi, qada'atuhu, yace zan yanke shi daga rahamata. Ko a wata ruwa yace man wasalaki wasaltuhu, yake gaya zumuncin, yace duk wanda ya sadar da ke zan sadar da shi. Wa man qada'aki qada'atuhu, duk wanda ya yanke ki zan yanke shi daga rahamata. Ashe yana da kyau mutum ya ga cewa zumuncin nan a ɗorar da shi. Alhamdulillah yanzu lokaci ne da muke ciki, har tarurruka ake na family da tarurruka na tsofaffin ɗaliban makarantu, duk zumunci ne wannan. Yana daga abin da yake na falalar zumunci, tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya ce ma silu arhamakum walau bi salam, ku sadar da zumuncinku ko da sallama ne. Kuma a wani hadisin ya ce laisal wasilu bil mukafi'i, bai kasance mai zumunci ba wanda yake mai tukuici. Innamal wasilu allazi yasulu man qada'ahu, mai sadar da zumunci shine wanda yake sadarwa wanda ya yanke shi. Kan mutum ya ce kullum ni da wane, ko gidanmu da gidan su wane, kawai mu za mu ta zumunci, mu je musu, da ya ce wannan ba shine zumunci ba. Duba a familin mu, a dangin mu, waye raba da ni baya zuwa zumunci, baya ziyara, kai masa, sai a koya masa. Ku shine mai sada zumunci, zai duba ya ga wane ne yankin zumunci, ni kuma in sadan masa. To da haka zumunci yana da falala wacce ba za ta lissafu ba, wanda akwai hadisin ma da ma'aiki ke faɗa cewa wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, a tsawaita masa rayuwarsa, to ya sadar da zumuncinsa. Wanda yake so rayuwarsa ta yi albarka, ya zama yana da ƙarancin shekaru amma kuma ya aikata ɗimbin alkhairi, ma'aiki ya ce to ya sadar da zumuncinsa. Ko da haka wannan lokuta ne iyaye
'ya'ya da aka saba a shirya su da sallah a kai su gai da maƙota da 'yan uwa da duk wanda ya kamata. Allah ya bamu ikon sadar da wannan zumunci, Allah kuma ya bamu albarkacin da yake cikinsa. Muna fata za a yi sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita farki na gaskiya hanya ce ta shirya, shirin Asira 24 gaskiyar zance.